Ya sunanka? Sunana Abdullahi Rankirbe. Daga ina? Kano. Ka gaya min yadda kuke cutar mutane in sun je cire kuɗi a banki. Farko dai idan sun zo mutum zai ciro aka waya a hannunsa, zan ga wani irin kati ne a hannunka. Idan daga irin wannan katin ne a hannunka, kamar wannan katin zan sa shi a ƙasa, wannan shi kuma sai in nuna wannan shi ne na a hannuna, shi kuma dan na shaka a ƙasa. Za mu tsaya muna magana da kai, kuma na cikin magana da kai ce ma ai ga da kai ya harɗe maka ka kasa koya, kaka sai nuna ma zan koya maka. Idan na zo na hau kan mashin din, ina hawa kan mashin, abinda zan yi a kan mashin da cire kawai zan danna cancel. In na danna cancel zan cire shi dan yi mai haka, zan goga shi haka kai na kira, idan na goga shi haka zan goge. A wurin gogewar shi ne zan sa na kan sai in ɗauko nawa, sai in zira maka da tsiri ni dama. Ni kuma wannan ka gani ba za ka taɓa expecting ɗin kan cewa ina da wannan ba. To wannan shi kuma dama yana nan, sai in goga shi haka yana sai in sa shi, na saka shi a ciki, ina sawa a ciki, in na saka shi a ciki zan danna zai fito a shi, zan ƙara danna zai ƙara fito da shi. Wannan yanayin yadda kai danna ya fito da shi, ka danna ya fito da shi. Inda kai haka shi ke nan, shi da mu ka riga ka sa katin shi da mu ƙasa. Wannan katin na shi da ka sa ƙasa zai riga zai juya, za ka juya, za ka tafi kai, za ka ce za ka gwada naka, sai ka juya ka tafi, idan ka juya ka tafi shi ma ya tafi, sai ka je ka yi withdraw. Dama ya gaya ma pin number na shi. Dama shi da kansa ma akan idan ka yi yasa, tunda ai ka cire shi ka nuna kansa ya fito, ka goga shi akan kaka, ka mai da shi jikin bank. To ka je da mai kiran kirle. To yanzu mai shawara mai zaka ba mutane da in sun je cire kuɗi a banki? Kawai karka aminta da dukkanin wanda zai zo kusa da kai cewa zai taimaka ma kan mashin gaskiya. Wala gaskiya zai maka, wala ƙarya zai maka, gaskiya karka aminta da abin da zai maka, komai zai maka.